شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da fadlati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma musulmai barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger wanda a yau muna 10 ko kuma 11 ga watan Rabi'ul Thani jira Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara 1443 wanda yake daidai da 15 ga watan Nuwambar miladiya 2021. Idan ba manta ba a kwanakin baya a wannan mimbarin na muku alƙawarin cewa za mu tattauna matsalar da ta shafi bara da kuma sabubban da suke kawo bara da kuma hatsarinta da kuma matakan da ake iya ɗauka domin gabatar da domin dakile ita wannan barna. To wannan bayanai da zan gabatarwa asalinsu bincike da na rubuta wanda yake da shafi 56. Da haka kusan bayanan da na rubuta a ciki su ne zan dunkulewa a yanzu in gabata. Abu na farko dai wannan matsala ta bara abin da ya dauke ni zuwa ga rubutu a kanta da bincike a kai wata annoba ce wadda ta yaɗu a tsakanin mutane a garuruwa daban-daban a sassan duniya, ba wai a nan kasar Nijar ba kawai ko kuma Afirka ta yamma kawai. Wace wadda ta yaɗu a duniya hatta a waɗansu ƙasashen da ake ganin sun samu ci gaba da bunƙasa da haɓaka. To kuma babu ko shakku matsalar bara tana ɗaya daga cikin illolin da suke rusa rayuwar da yawa daga cikin mutane, daga cikin yara da mata da ba waɗanda ba su ba. Kuma mutane sun ɗanɗana kudar illolin bara tun daga ɗaiɗaiku har ƙasashe, kuma ta'addanci da barna tana yaduwa sanadiyar bara, wani lokaci ma har da keta alhormar mata da mutuncin mutane. Saboda haka ne ƙasashe na duniya suka tsaye tsayin daka tun daga ƙasashen musulmai har ƙasashen kahirai da turawa da makamantansu da cibiyoyinsu na bincike da munazzama wato ONG da gare su suka yi tsaye-tsayin daka domin yakar wannan annoba ta bara. Kuma ana kashe dukiya mai tarin yawa, kuma ana ɗaukar matakai masu yawa domin a ga an durƙushe ita wannan illa ta bara. To saboda haka ya dace a ce an yi rubutu akan wannan annobar ta bara, saboda ni annoba nake kiranta. Yadda ka san corona annoba ce ana takaddama da ita, to haka bara ma wata annoba ce. Ba sai na ɗauki lokaci ba da yaran Hausa wajen fassara muku menene bara da sauransu, wannan sananne ne. Da haka kai tsaye zai je ga nau'uka na bara. Bayan bibiyar halayya na nau'ukan roƙo da bambadanci da barar da mutane suke yi, za mu iya samun nau'ukan bara guda 6. Nau'i na farko akwai abin da ake ce ma tasawwur at-takathuri. Bara ce wanda mutum yake ta neman tara dukiya, kamar ba wai wata lalura ce ko wata bukata, a kawai mutum ya mai da barar sana'a ce. Irin yadda in sahiya ta yi mai shago zai je ya buɗe shago don ya tara kuɗi ya arziki, to haka shi ma dan bara zai tashi
wanda manufar shi ya tara dukiya, da haka ko da ku da sai zai tashi yana da shika dari alshiyu to ba zai gamsu ba dan sai ya yi ta wajen sana'ar shi wanda ita ce bara ne. To irin wannan nau'i na bara al-Imam Abu Dawud ya rawaito a hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Imam Tirmidhi wanda Imam Al-Albani ya ingantar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala an-nasa takathuran, duk wanda yake roƙon mutane domin tara dukiya da yin arziki, to fa inna ma yas'alu jamran, yana ga roƙar ma kan shi ne garwoshin wuta. Falyastaqilla aw yastakthir, ya yawaita wannan roƙon ko ya karantar da roƙon, kada ya waitar shi da ya sani, amma jahannama yake roƙar ma kan shi. To kaga irin wannan nau'i na bara annabi ya yi bayani a kan shi, wanda su suna yi ne don tara kuɗi da neman kuɗi, wanda ba mamaki kaga irin wannan ɗan bara ɗin ya mutu a samu a ma'ajiyar shi a samu abin da zai kai miliyan 1 miliyan 2 miliyan, wanda shi daman kasuwanci ne ke da bara. Nau'i na biyu na bara shi ne at-tasawwul al-wirasi, barar da ake gada, bara ce amma ta gado, wanda da Hausa wani lokaci akan kira su da maroƙa, wanda su wannan ba wai suna barar su bane akan titi da layi da ko'ina, kuma ba kowa suke roƙa ba. A su abace wadda an gina ta kan al'ada, an gina ta kan gargajiya, yadda za a samu wasu mutane ke bantattu an san su da roƙo. Idan uba ya mutu ɗan shi zai taso ya gaje shi, kuma galibi suna taruwa ne su haɗu da mutane a wajajen taro, kamar wajen ɗaurin aure ko kuma wajen suna. Idan ya zo karɓa zai cewa a ba da haƙƙin maroƙa. Wani lokaci wannan ma ba wai ga waɗansu mutane ke bantattu, ana iya rataye shi ga wani jinsi ko ga wata ƙabila, musamman wanda suke kiran kansu da bayi. Za ga za su zo su roƙe ka, sai mutum ya ce ma ka kawo haƙƙin bayi, ko mutum ya ce ma ka kawo haƙƙin maroƙa. To wannan kaga roƙo ne, duk da an gina shi kan al'ada ko kan gargajiya, to a musulunci wannan haramun, baya halatta ka rinka roƙon mutane. Wanda irin waɗannan maroƙan za ka iya samun wanda ya yi ka kuɗi amma zai roƙe ka, saboda ya ɗauka su bayinku ne. Don haka ba mamaki ya yi ka arziki, amma in ya ganka tun da yana jin kai mai gidan shi ne, zai durƙusa ya waɗi ya yabe ka ya jinjina ma, sannan ya ce ka kawo haƙƙin bayi ko kuma haƙƙin maroƙa. Kuma irin waɗanda kana ya samu wanda masu sana'a ne ko masu aikin hannu ne ko abin da ya kama da haka. Wato su shi wannan nau'in barar, wanda asali ana kiran shi roƙo da Hausa, asali kawai an gina shi ne kan al'ada, ba wai kan rishi ba ko kuma bukatuwa. Nau'i na uku na bara shi ne a tasawwul al-ijbari, barar dole, wanda ana tirsasa mutum ne ya yi ta, mai ba shi karan kanshi mai yin ta ne baya son ta. Wanda irin wannan nau'i na bara wanda ake tirsasawa suna yin shi su ne mutane masu rauni, ko da ku ba su so, kamar yara ƙanana wanda iyayensu za su maida su kamar su ne shaguna ko kuma markaɗan da suke markaɗewa su miya da shi. Idan sai ya ta yi maimakon yara su yi ta neman ilimi ko su je koyon aiki ko su je yin sana'a, sai a raba musu kwanoni, a raba su kan titina ko a watsa su a kasuwa su rinka zuwa suna yin bara. Wayanda ke tura waɗannan yara ko waɗannan marayu ko waɗannan mata su je su yi bara, wani lokaci su karan kansu 'yan neman kuɗi ne, ba wai ba su da kuɗin ba, sai dai ƙari suke nema. Akwai wanda su kuma talauci ne musu talauci, da haka yana ganin tun da shi talaka ne sai ya rinka tirsasa 'ya'yan shi, ko kuma dan mutum ne mai mummunar manufa, an mutu an bar mai marayu, to sai ya rinka sa waɗannan marayu suna bara. Wanda a waɗansu ƙasashen, wanda a ƙasashen mu ban san wannan ba, a waɗansu ƙasashen za ka ga cewa za a samu 'yan mata wanda za a rinka zuwa ƙauye a ɗauko su da sunan cewa za a kai su birni ne su je su yi aiki.
ashe idan sun je birnin bara ce ake sa su, ko kuma yara matasa a rinka sa su bara, wanda daga nan ma wani lokaci kan ga akan yi ma kasuwanci da su, a rinka sa su zina, ana alfasha da su, ana karɓar kuɗi. Wani lokaci wannan irin tirsasawa ta barar akwai lokacin da malaman gargajiya ke sa mutum yi, shi ne za a samu malami a bashi yara, yaro 10 ko 15 ko 20 ko 30 ko da hamma 100, da aka kawo yaran an kasu ne da sunan su nemi ne, amma su uwayen yaran ko dangin yaran da suka kai yaran ba ruwansu da abincinsu, ba ruwansu da suturarsu, ba ruwansu da maganinsu. Malamin kuma ba mai arziki bane, kuma babu waɗansu masu kuɗaɗe ko wata gwamnati ko waɗansu al'umma da ke tallafawa wajen ciyar da yaran nan. To kaga dole malam ya samu wa kanshi mahita, shine dole kowanne daga cikin yaran nan in an bika mai karatu, an gama karatu sai a bashi kwaro a ce je ne ga abin da zai ci. Wani lokaci ba nan kadai take tsayawa ba, malamin zai rinka ɗora mai yaran kuɗaɗe, kowane yaro ga abin da zai kawo ga yi, kai za ka kawo $40, kai za ka kawo 50, wanda zai ka 100 gwargwadon girman ka, wanda wannan yakan tirsasar da yaro ne ya rinka yin bara. Wani lokaci za ka yi haɗuwa da irin waɗannan yaro yana kuka magariba ta yi, ka tambaye shi lahiya ya ce wallahi kuɗin malam ne bai samu ba. To irin wannan in yayi barar bai samu ba, in ka ganshi wata da kasa shi don ko aiki zai iya yi, idan duk bai samu wannan ba, in ya samu kayan sata zai iya sacewa don ya samu ya kai wannan abin da aka dora. Nau'i na bara na hudu shine tasawwurul ajiz, wanda suke bara saboda Allah ya jarrabe su da wata kasawa. Kamar a kasashen da Allah ya jarrabi mutum ya zama makahu, to sai a gaba abinda makahu zai yi sai dai bara. Kuwa a Allah ya jarrabi mutum gurgu ne ko watakila kurma ne, to sai a ga cewa tun da yana da wannan illa ba abin da ya dace da shi sai ne sai dai je ba. Da haka irin waɗannan sai ka galibinsu maimakon a ce sun tsaya sun koyi sana'ar hannu ko sun koyi ilimi da irin salon da ake ilmantar da ire-irensu, ko kuma a ce sun koyi kasuwanci, duk ba za su yi wannan ba. Wani lokaci gidanka da an samu ɗa makaho sai ka ce an haihu ɗan bara, ko idan mutum yana da cutar kuturta ko abin da ya kama da haka, wanda wannan ba uzuri ba ne na shari'a na a ce duk makaho ɗan bara ne, duk mai ciwon kuturta dole zan ɗan bara, duk gurgu dole zama to ɗan bara. Wannan shirance ba haka ba. Waɗannan mutanen suna isu ilimi na zamani, suna isu ilimin addini. A malaman musulunci da aka ce ka ƙididdiga makahi ba za ka yi ƙididdige su ba. Yanzu al-Imam Tirmidhi da kake karanta hadisi, ka ji an ce rawahu Tirmidhi, makaho ne, amma ya yi gwagwarmaya, ya rubuta, ya bayar da gudunmuwa a musulunci, ya tattara hadisi a Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rubuce-rubucen da al'umma tun a wannan lokaci har zuwa yanzu ana umarnuwa da shi. Sannan ko da ilimin zamani za ga akwai makarantu na kurame, akwai makarantu na makahi, akwai makarantu na guragu, akwai sana'o'in da hukuma take koya musu, wanda su da dama mutanenmu sun yi son banza ne, shi yasa ba su son su wahala. Nau'in bara na 5 shine at-tasawwur al-batali ko al-bitali. Na al-batala, roƙo na ragganci, bara ta ragganci, wanda irin wannan wayanda suke yin shi shine kawai mutane masu kasala, wanda ba su son aiki, ko dai ba su son aiki gaba daya, ko kuma mutum yana ganin shi ya huce inda zai yi kananan sana'o'i ko kananan ayyuka, da haka ba za su iya jure ma wahala ba wajen neman arziki. Sai dai ga mutum ya zauna yana shan inuwa. Wani lokaci ana samun matasa suna da wannan, za a ga unguwa ce sai ka ga wani gungun matasa tun karfe 8 ko 9 na rana na sa'i sai su fito, ba abinda suke sai zaman kashe wani. Idan ka yi wanka za ka je kasuwa sai a ɗan gaisa da kai, alhaji ko aboki na yare kaza da Allah magana da dalilin na shayi sai ka ba su. Gaban da shi wani nau'i ne na bara, wani nau'i ne na roƙo, ko kuwa mutum ne lahiyar shi kalau, ba mamaki zai iya goyon ka ya ruga da gudu,
amma ya zai tsaya ma bakin shago saboda ragganci da rashin son aiki ya ce ma ai shi dan tahiya ne guzurin shi ya kasi ko ce da Allah taimaka mai ko ce an yi mai aihuwa ko ce an yi mai rasuwa wanda da yawa daga cikin irin waɗannan za a ga su ko dai in shaye-shaye ne ko kuma 'yan caca ko kuma mutanen da ba su san ciyon kansu ba wanda maimakon dalar nan 20 da za ka bashi ko 30 ko 40 da zai shiga kasuwa ya dako a yini zai iya tara kudaden da za su kai shi kabiya amma to baya son wahala so ne yake rinka yin zaman kashe wani nau'i na bara na shidda shine nau'in baran da mutum za ya roƙi jama'a ya bara saboda wani bala'i ya gitto mishi kamar asali bara roƙo ba yake shiga amma yanzu ya shiga wata musiba ce kamar mutum ne gobara ta same shi arzikin shi ya kone ko gidan shi gaba daya ko ya hushi da makami suka tare suka amshe mai arziki ko misali da gaske ne dan balaguro ne guzurin shi ya kare ko a'a talauci ne mai talauci da haka sai ya bukatu zuwa ga neman taimakon mutane ya roƙe su bashi da zaran ya samu abin da zai kawar da wannan lalura ta shi ke da kuma sai dina roƙon to wannan shine nau'i na shidda. Matsala mai bi wannan shine hatsarin bara. Lalle babu ko shakku annoba ta bara wata annoba ce wadda take da hatsari mai girma sosai akan ɗaiɗaikun al'umma da ma al'umma gaba ɗaya. Sannan kuma barazana ce ga goben al'umma da makomarta. Sannan bara ta aiwar da miyagun ɗabi'u da lalacewar tarbiyya da kuma samun tashin hankali da aiwar da rashin zaman lafiya. Da haka ya zama wajibi akan kowanne daga cikinmu ya ba da gudunmuwa da gwargwadon ikon shi a wajen a ga an kawo ƙarshen wannan annoba ta bara da kuma a rusa. Illa ta farko da bara ke aiwarwa shine roshe matakin ilimi. 'Yan matan nan da kuke gani suna yawo suna bara da matasan da suke yawo suna bara waɗannan su ne ake sa ran gobe su zamanto manyan gobe. To idan aka waye gari waɗannan matasan waɗannan yaran ba su yi ilimin addini ba, ba su yi ilimin zamani ba, ba su koyi sana'ar hannu ba, ba su koyi kasuwanci ba, kaga an samu matsala ne. Idan suka girma su ne za su zama 'yan tashar nan, 'yan ta'adda, 'yan washi da makami, 'yan kidnapping da sauransu. Galibi duk wanda ya rayu a cikin tsantsar jahilci a yarintar shi ba ilimin addini ba da zamani, to bayan ya girma abu ne mai sauki wani ya yi unhwani da shi domin ya tayar da tarzoma cikin al'umma saboda baya da ilimi. Wanda suka yi ilimin zai rinka hasadar su, za su rinka tsone mishi ilimi. Da wani zai kira shi ya bashi makami ya ce mishi ga waɗannan su ne ke zaluntar ku, suke cin amanar ƙasar ku, duk arziki da a hannun su kuna wahala, to kashe su ma jihadi. To kaga me za a ribaci in ka lura duk wanda ake aiki da su a babin ta'addanci a yau da duk wanda suke aikin fashi da makami mafi yawansu suna da ko jahilcin addini ko jahilcin ilimin zamani. To wannan idan muka lura kuma waɗannan matasan da muke gani akan titi suna yawon bara maimakon a ce su ne cikin jami'o'in musulunci suna karatu da makarantun har da Qur'ani da hadisi da fiqh, maimakon a ce su ne suke koyan ilimin likitanci, maimakon a ce su ne suke koyan injiniyari, maimakon a ce su ne suke koyan ilimin tattalin arziki, sai aka waye gani su ne za ka rika gani kan titi suna yawo. Sannan wani bala'in da ke cikin wannan da yawa mutane ba su nan gari suka rashi, wayanda suke bara saboda kasawa da Allah ya jarrabe su da ita, to ba ta su rayuwa kawai suke rosa ba gani, sai sun hada da rayuwar mutum ɗaya biyu su mutushe tare da kansu. Shi ne duk inda ka ga makaho yana bara, to su tarin yawa akwai yarinya budurwa tare da shi ko kuma yawon matashi. Sanadiyar shi wannan makahon da shi ne ɗan jagoran shi, yarinyar nan ba za ta yi ilimi ba, tarbiyyar ta za ta lalace kuma. Don duk yarinyar da kullum tana kan titi da shiga kasuwa da shiga sako da shiga lungu ko ina ana shiga da ita, so da yawa za ka ga makahon da take sha shi karan kan shi bai iya mallakar ta yadda yake so,
za ta zama cikakken tsararra. Idan tahiya ta yi tahiya ta balaga za a rinka kasuwanci da ita, shine ana bara ana karuwanci. Duk wanda zai iya faruwa. Su kuma waɗannan 'yan yara matasa da suke yawo tare da waɗannan makayin ko guragu ko gajiyayyu daga cikin tsohi da ke bara, sai ga an waye gari maimakon yaran nan su je su yi ilimi, an dakure iliminsu. Ba za su yi la muhammadiyya, ba za su yi karatun muhammadiyya, ba za su yi karatun boko ba. Da haka ga waɗannan yaran 'yan matansu da mazansu da za su je su nemi ilimi, ba mu maki a samu manya-manyan ma'ilmantar da al'umma za ta umarna da su, ko dai a babin ilimin addini ko a babin ilimin zamani, ko su zamanto ƙwararru a aiki da sana'ar hannu ko kuma ma a kasuwanci. Amma barazana ce ga goben waɗannan yara ta ɓangaren ilimi. Ko kuma al'umma ce ta ilimi. Al'umma ce ta ilimi. Wahayi na farko da ya sauka mai Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wahayin farko yana kwadaitarwa ne game da neman ilimi, wanda kaga bara tana ainihin zamantowa barazana gari. Sannan na biyu, na daga cikin illolin bara tana rushe ɗabi'u na gari da kuma tarbiyya. Zai yi wahala ga yaro ɗan bara mai tarbiyya. In ka gan shi yana da tarbiyya, to galibi farko shiga bara. Amma da tahiya ta yi tahiya, za ka gan su zage-zage, ashar a bakinsu abu ne mai sauki, rishin girmamar da manya, yin rishin kunya da abin da ya kama da wannan, daga cikin ababen da bara ke aiwarwa ta ainihin rushe tarbiyya da kuma ɗabi'u na gari. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya nuna mana cewa Allah ya turo shi ne don ya cika ɗabi'u kyautawa. Kamar yadda Imam Bukhari ya rubuta cikin Adabul Mufrad, Allah ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Allah ya turo ni don in zo in cike kyakkyawan ɗabi'u. Wato addinin mu na musulunci addini na tarbiyyar ɗabi'u, wanda bara tana zamantowa sanadiyar lalacewar tarbiyyar matasa da mata da maza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa, kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito a hadithin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito, mafi kamalar masu imani daga cikin mu'minai shi wanda yake cikin kyakkyawan dabi'a. Kamar yadda bara tana daga cikin ababen da suke yada shaye-shaye, tana daga cikin ababen da ke bada gudunmuwa wajen yaduwar kwayoyi na shaye-shaye da abin da ya kama da haka. Duk wanda ya san 'yan bara sani na hakika, musamman almajiran nan da ake cewa an kai su karatu a wajen malami, za a gansu idan suka shiga kasuwanni, bara su ta yi bara, su ne kake gani da su ka haɗu da su akan rampuwan, akan mahaɗa ta hanya, ko akan tituna, ko a bakin kasuwanni, suna shan taramol, suna shan solution, dissolution ko suke cewa musu, ko kuma ka isko suna shan wiwi ko abin da ya kama da haka. Wanda bincike ya tabbatar da hatta ɓangaren 'yan sanda sun tabbatar da cewa bara na ɗaya daga cikin ababen da ke ba da gudunmuwa sosai a wajen yaɗuwar harakar ƙwayoyi da shaye-shaye. Wanda kuma mun sani cewa shaye-shaye kamar yadda musulunci ya haramta shi. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Shaye-shaye kazamta ce daga cikin ayyukan shaytan, da haka Allah ya ce fastanibu la'allakum tuflihun. Ku nisanci shaye-shaye in dai kuna son ku rabauta. Wato tun daga rabo na duniya har na lahira, shaye-shaye kan rushe shi. Duk wanda ya san dan shaye-shaye, goben shi ta duniya ba za ta yi kyau balle da lahira. Dan shaye-shaye ba zai taba zama mutumin kirki ba. Sai dai ɗaiɗaikun da ba a rasa. Kaga duk wanda yake neman ilimi ya shiga shaye-shaye, to ilimin shi ya rushe. Duk wanda yake aikin hannu ya shiga shaye-shaye, aikin hannu ya ragaice ke. To shi yasa kuke ganin wannan yaran da suke shiga shaye-shaye, ilimin addinin da ake tura su nema, wanda sanadiyar su suka yi daga gidajensu, sai a waye gari ba su samu ilimin addinin ba. Har ta kai inda ma ba mamaki idan an ganka da ilimin addini, mutum zai tambaye ka, amma dai baka taɓa bara ba ko? Misali, akwai wanda yake ce min, wane ce min, amma dai ina ganin kai ba kai yawon bara wannan da ake yi na kwano ana yawo gari gari, na ce mishi a ce na haba,
shi yasa ka zan limamin juma'a. Wannan fahimtar shi haka yace shi saboda me yana ganin ba za ka yi irin wannan yawon barace-baracen ba a ce ka samu ilimi don yaushe ka samu yawo ya ini yana yawo ka hanyar zo ya kwanta ya gaji a hudan nan za a tayar da shi a bika mai karatu yana kuma bi karatun ba lokacin muraja za a tura shi a guje a ce hira zuwa ba to kaga wannan duka yana daga cikin illoli na ainihin shaye-shaye kamar yadda illolin bara kamar yadda illa ta hudu ta bara tana yada ta'addanci wanda wannan hatta jami'an tsaro sun tabbatar da wannan cewa da yawa daga cikin yawancin da makami da suka kama bincike ya tabbatar da su saura daga cikin su tsohon 'yan bara ne ko dai 'yan bara waɗanda an turo su karatu na addini ba su samu karatun ba suka yi ta shaye-shayen su suka zama 'yan ta'adda ko kuma wanda ya taso daman yana yawon barar shi ya haɗu da 'yan wanshi da makami ko barayi ya zama to musu yawo har aka waye gari shi ma ya zama tantiri wanda ya shiga cikin wannan nau'i na ainihin ta'addanci. Idan muka ce mu yi bayani game da nau'ukan sace-sacen da 'yan bara suke wannan ba yake ruwa duk da ba duk ɗan bara ba ne barawo amma cikin 'yan bara musamman matasa da yawa daga cikin su barayi suna sace-sace kamar yadda bara ta aiwatar da hatta yawan fyaɗe don sauran 'yan baran nan idan suka zama tantirai za a ga su ƙarƙashin gada masu ke koma da rana za su yi bara idan dare ya yi kuma in ka biyo suna yin su yi makwace in mace ce ma suna yi mata fyaɗe da haka bara ta aiwatar da yawan samun fyaɗe da abin da ya kamata kamar yadda bara ta aiwatar da zinace-zinace bara ta aiwatar da zinace-zinace jama'ar musulmai hankali ba zai kama ba a ce budurwa da shekara 16, 17, 18, 19 har 20 tana yawon bara idan ta biyo a wajen ka kai kana cikin ya ayyuhal ladina amanu ka ba ta bara to wani yana cikin ya ayyuhal fusaqin sai ce mata ai kamar ki bata cancanci bara sai fara janta da kalmomi sai a wayi gari yana fasikanci ne shi yasa da yawa cikin 'yan mata daga bara suka yi ciki ba ma 'yan mata ba ko waɗanda mata ne sun manyanta sun mallaki hankalinsu 'yan shekaru 30-35 wanda suke bara aka wayi gari suka aihe 'ya'ya wanda suke ta hanyar banza yanzu akwai wadda makauniya ce tana da yaran biyu sai muke magana a kanta tana tahe cewa wannan mai bara ce kuma ga tana ɗauke da yaro ɗaya a goye ɗaya a hannunta wanda ke a hannun mace ce wanda ke goye Allah wa'ala sai ɗaya daga cikin wanda muke zo sai ce min a'a wannan bata cancanta ko ta zo ku ba ta wani abu ce saboda me yace saboda kawo waje yace mishi ka yanne a shar'ance tuhumar mutum da zina ba abu ne karami yace wallahi duka 'ya'yan nan biyu da kake gani gare ta ba kwaya ɗaya da ta aiwa ta hanyar shari'a ana nan sai ta iso cikin wanda muke zaune da su din ban san wane ne ba sai aiki da wani salon magana ya tambaye ta ko cewa ne to ke kina dauke da ya na mata abin da ya gani amma dai ya gaya mata magana da kamar ya tsokane ta ne a fakaice sai ta ce a ita bata mata ba aure ba duniya da bakinta sai ta ce wani ita bata mata ba aure ba duniya sai ta ce mutu amma kuma yana ayyankin sai ta ce kaga yanzu ba bukatar wasu wani bayani kuma ta bayyana da idan ta samu yara to kaga ta hanyar bara haka a wani azumi ina ganin ko biyu da suka wuce ko a nan kasuwa mun tashi daga tafsiri a can masallaci Imam Malik na zo nan kasuwa a wani shago neman wata waya na zo sayan waya irin wajen kusan 11-12 muna magana sai ga 'yan mata biyu ka duba 11-12 da dare sai ga 'yan mata biyu sun zo suka ce sai suka yi tsaye sai mai shagon ke tambayar su ke cewa laye suka ce bara ce suke a taimaka musu 'yan mata 11 da dare zuwa 12 da dare a cikin kasuwa kuma suna bibiyar shaguna suna cewa bara suke yanzu ko bara ce 11 da dare ko 12 da dare ka wanda da dama daga cikinsu ba mu ƙarar sai mu yi daga isoshi wanda
ya tabbata cewa 'yan baran nan saura daga cikin suna karuwanci, musamman yanzu wanda za ta tashi daga nan Niger su a bankada a je har ƙasar Algeria, a je Algeria ko a je Libya ko a wuce a je ƙasa kaza da sunan bara. Waɗansu su matan aure ne, mazajensu za su bar su da su da 'ya'yansu, ka ga mace ɗauke da yaro 5 yaro, kuna ganin su a nan ganin suna wucewa, a ce za a je ƙasar Algeria kuma bida ce za a yi, bidan nan kuma ba wani jari da sunan bara ne, kuma sauransu mata ne, sauransu shaka ne, akwai ƙarfi a jika. Waɗansu sun je ana bara ɗin ko ana haɗawa da waccan bakar sana'a, kamar yadda yana daga cikin hatsarin da bara take jihar da mutane. Bara tana taimakawa wajen yaɗuwar cuta. Yanzu ka dubi galibin 'yan bara da kirka ga ɗan bara na da tsafta, saboda in yayi tsafta ta yi tsafta bai samu kuɗi ba, za a ga shi da yaɗuwar kaya. Ita kuma dauɗa duk inda take to su da cuta ta rasu. Sannan ka dubi ko da wurin da suke kwanci, bakin masallatayya, bakin titina, bakin gota, bakin kasuwanni da sauransu, in ka gara wasu kazamta ta yi yawa. Idan ɗaya daga cikinsu ya ɗauki cuta, nan take zai yada ta, kamar yadda wayanda suke zina ɗin daga cikinsu, kaga ba maki ɗaya daga cikinsu ya ɗauki wata cuta. Yarinya ce budurwa tana bara tana zina ta ɗauki cuta, daga baya duk wanda yake zina da ita za ta yada mai cuta. Duk wanda suke zina da ita idan suna da mata za su je su raba musu wannan cutar su ba, wanda babu ko shakku wanda yana daga cikin nau'ukan hatsari masu yawa wanda bara take aiwarwa. Kamar yadda yana daga cikin ababen da bara take, abin da yake hatsari ne na bara, zub da mutuncin mutum. Bara in dai kai mutum ne mai mutunci, ba wai bara ba, ko yawan roƙon mutane wanda bai zama sana'a ba, ko shi na zubar da kima. Ka duba duk da kake ganin darajar mutum, in dai kullum zai zo wajen ka wane bani, to za a waye gari za ka kima shi tana ta ragewa. Har a waye gari tun kana mai murmushi ka ganci za ka ɗaure fuska, tun ba ka yi soka mai magana, har a waye gari ne za ka yi da soka mai magana. Da haka bara tana ɗaya daga cikin abin da ke zubar da mutuncin mutane. Yanzu ba wanda daga cikin mu zai so a ce mahaifin shi dan bara, saboda ka san zai zuba maka kima, zai zuba maka mutunci. Asali kuma dan adam Allah ya karrama shi, wala kar karramna bani adam. Da haka mutum bai dace ba ce a matsayin ka na musulmi ka je ka zubar da kimar ka. Abu na bakwai daga cikin illolin bara da hatsarinta, bara tana lalata sunan ƙasa. Yanzu na baku misali cewa masu zuwa ƙasar Algeria ko ba zuwa irin ƙasashe su Cote d'Ivoire ko sauran ƙasashe suna zuwa suna bara, a matsayin ka na ɗan Niger ko kuma a matsayin ka na ɗan Najeriya ko a matsayin ka na ɗan Mali ko ɗan wata ƙasa, dun ka je wata ƙasa ka ga 'yan ƙasar ku ke bara, za ka ji ranka ya ɓaci. Haka ne ko ba gaba, saboda suna zuwa suna zubar muku da kima. Da aka ba maki ma idan a garin sun yi yawa, har ma a ɗauki cewa ƙasar ku ba ku da komi sai bara. Ba mamaki ba an ka zo wani wurin a yi ma kallon ɗan bara a ci ma mutunci, saboda kai ma an yi tsammanin ɗaya ne daga cikinsu. Wanda yana ɗaya daga cikin ababen da na gani kahin fara wannan rubutu. Akwai wani bincike, wani reportage da aka yi a ƙasar Algeria, ka ga yadda 'yan Niger ne suke bara, abin zai bata ma da. Kuma ba ma masu zuwa waje ba, ko a cikin ƙasa idan aka ce baƙi za su shigowar su kawai sai suke ta ganin mutane 'yan bara kan titi, kan hanyoyi, bakin kasuwanni, bakin ma'aikatu, bakin kaza, za ga kimar ƙasar ku za ta zuba. Kimar ƙasar ku za ta zuba. Wannan kaga illa ce, kuma barazana ce ga mutuncin 'yan ƙasa. Sannan abu na tara, a cikin bara akwai ɓannar dukiya. Wannan gabar wala Allah wani zai iya mamakin ta. Kudaden nan da ake ba 'yan bara, ɓannar su ce ake. Duk ɗan baran da ka ba kudin bara ka taimaka mai, in dai baya cikin mutanen da shari'a ta ce a taimaka musu, to ɓanna shi ke. Saboda waɗannan kudaden da ake zuwa ana ba su, sauransu ba cikin wani alkhairi suke zuwa suna sa su, sauransu ma 'yan caca ne. Sauran za su je su yi shaye-shaye da su, za su je su ɓannata su ne ko abin da ya kama da haka.
da haka adadin kudaden da ake baiwa 'yan bara da za a yi ƙididdigar su a shekara za a ga miliyoyi ne masu tarin yawa. Wannan miliyoyin da gidan marayu aka buɗa ake ilmantar da marayu da ya yi unwani ga al'umma. Da yare ne za a ɗauko a buɗa musu makarantar har da Ƙur'ani da za a yi unwanin al'umma sama da ana bai waɗansu daga cikin 'yan baran nan wanda za su je su rinka ɓannatar da wannan dukiya. Sannan yana daga cikin illolin bara tana hana taimako fi sabilillah. Wannan yana ganin ban buƙatar sai na kawo misali ko abu kowa ya sani daga cikin yawan barace-barace da ake yi a masallatayya. Shi yasa da an gama sallah yanzu da mutum ya miƙe ya ce assalamu alaikum jama'a kowa azizai ka hanyar gama sallama wani ya tashi sai ya ce mai bara ne za kuma an wayi gari idan mutum 10 suka miƙe a masallaci suka ce a taimaka to ba mamaki guda 10 din ba guda ɗaya da zaka gaskata dukkan zaka ce maka ne wanda a hakikanin al'amari akwai wanda lalura ce gari shi wanda har a shar'ance lalurar shi ta kai ya miƙe ne taimako wajen mutane. Amma saboda mutane sun mai da bara sana'a ana yin ta kara zube ana yin ta batsari ana yin haka sai aka wayi gari taimakon da mutane ke bayarwa mafi sabilillahi waɗansu suka fara janye hannunsu saboda mai zukatan mutane sun kosa. Yanzu musamman irin masallatai da ke bakin kasuwa ko inda jama'a ke yawan sallah sai yi wahala a yi 5 salawat salloli guda 5 bai muke ce bara. Haka za ka ga al'amari ne. Sannan kuma illa ta 11 daga cikin illolin bara na gadar da samun yawan hatsi. Wannan duk wanda ke cikin manyan birane ya sani. Za ga yaran nan da ke zuwa suna tsaya kan danja ko kan mahaɗar hanya kan rampon. 'Yan baran da sauransu wani yaro ne karami ya zo wajen tsallaka titi sai ga mota ta buge shi. Don ko da suna cikin cunkoso ne su ne bakin kasuwa su ne kan titi su ne kan kaza sai ga wani lokaci mota ta bige ɗaya daga cikinsu neman kahin ma a san mutanen shi da dangin shi wani tashi hankali wanda wannan kaga shi ma illa ce daga cikin illolin bara. To sai abin da ya shafi sabubban da ke kai mutane zuwa ga bara. Dalilan da ke kai mutane zuwa ga bara daga ciki akwai tsananin bukata. Akwai wanda ya shiga halin haula'i ne kamar yadda Bahaushe ke cewa. Talauci yayi mai talauci. Ko ne baya da lahiya ko matar shi ba ta da lahiya ko an mishi gobara ko wani bala'i ko wani musiba wanda ba yadda ya sai yayi bara. Wannan sabab ne daga cikin sabubba wanda ke sa waɗansu su yi bara. Wanda kaga asali a shari'a wanda ya shiga cikin irin wannan hali na lura ya halatta ya roƙi mutane ya samu abin da zai toshe wannan kafar tashi. Da ya dan samu abin da ya dan wadatar da shi to shi ke sai ya yanke kuma. Da haka musulunci babu halin da za a ce wa da kawai aikin ka kai shi ne bara ko da yaushe babu wannan musulunci. Sannan dalili na biyu da ke sa mutane bara kwaɗai da son tara dukiya. Cikin 'yan baran nan da kake gani masu yaga gurri gunan nan da dauɗa kaza wallahi wani abin da ya mallaka kai da ke bashi bara wallahi ka arziki. Yanzu abin da ba wuce sati 2 ba nan Abu Isa yake gaya wata tsohuwa ce take yawo amma shi kudaden da take tara na bara wahalar da take shi da kan shikokinta idan ta tara ta ga damar ta zo ta sai kayan shika 30 ko ta zo ce ta zo sayan mantana ita shi rana ta farko da ta fara tuntubar shi cewa kaza take so ya ce kusan ma kaman bai dan damu da ita haka bai yana ganin wannan yana daga kuɗi ita sai ta shawo mai 'yan 10 shiga 30 to ko lokacin da wani zai zo ya roƙe ka bara kai ba ka shiga 30 a shi an fahimta akwai tsohuwar da na sani kamar tana yawon bara amma kamar tana nau'in taɓuwa haka lokacin da ta mutu abinda aka samu a wannan ganwan nata da take daura kumshin da take yawo da shi sama da miliyan 3 da aka samu gare ta kaga yanzu ko a nan mutum da ke da miliyan 1 balantana ka zance miliyan 3 da haka akwai da su kawai neman kuɗi ne dan bara ne amma idan ka je kauye su za a ga da shanu da tumaki da awaki da wace tsiyar ba maki ma ya sayi moto ya bada ana kabu shi kuma yana ci gaba da hada-hadar barar shi kamar yadda na daga cikin sababban da ke kawo bara tsammanin cewa idan mutum yana da lalura
to bara ce aikin shi kamar da muka bada misali a baya cewa wani suna tsammanin cewa inda an ce wani makaho ne to ba iya yin komai sai dai yin bara wanda hatta sana'ar hannu da yawa wanda makahi ke kuma akwai makahin da mutane sun san su makahi ne amma kuma suna sana'a ko kuma suna aikin hannu ko kuma ma'ilmanta ne manya-manya haka wani lokaci za ka ga mutum hannun shi ne zai karewa kariyar hannu wanda galibi wata ɗaya kwana 40 mutum ya warke ko wani tuwo mashi ne ma zai kawai sai ga yara ta yi ranka ga wuya ko yana yawa kan titi wallahi hannuna ne ya kare kaza sauransu saboda me ganin yake da ka samu wata illa to shi ke nan kai yanzu babu zancen kai sana'a ko neman ilimi ko aikin hannu kawai za ka rika yawo ne kana sannan dalili na hudu ragganci mutuwar zuciyar mutum ta mutu ta yadda baya son ya motsa ya wahala dan bara sauki ne da ita kawai za ka zo ne ka ce mutane ba ni da ba a taimaka ni kawai mutum ya hiddo ya baka wanda ya baka din nan baka san wani lokaci sai da ya shiga mota ya je kauye ya ci kasuwanni ya yi balaguro ya je Dubai ya je ka hanyar tara kudaden wata ɗaya yana aiki a ma'aikatar gwamnati ko kuma a ma'aikatar da yake ka hanyar samu kuɗi kai kuma a sauƙi zai cire ya baka shi yasa zaman kashe wando yana ɗaya daga cikin wanda yasa waɗansu suke ba kamar yadda suhulatu tasawwur bara abu ne mai sauki sannan wani lokaci na daga cikin sabubban da ke kawo bara matsalolin fani mashakilul usariya nan muna cewa al-mashakilul usariya duk da kalmar al-usra aiki da ita wannan wurin kuskure ne gaskiya tunda asulin lafazin al-usra a yaranmu da larabci na zamani yanzu mukan kira kamar mutum da family sai a ce al-usra amma a yaren larabci hakika da lamari ba shi bane al-usra kamar yadda taqiyuddin al-hilali ya wannan bayani a cikin taqyimul lisan to amma mukan ce matsalolin fami me yake nufi da matsalolin fami akwai mutanen da ba su kula da yayansu yanzu akwai wanda in ya saki mace to ba ita kadai saki har yayan da ke tare da ita kam biya musu saki uku da yawa ku cikin al'umma to yanzu ita wannan matar an bar ta da nauyi mai yiwa ita ma ba ta da wani ƙari mai yiwa dangin ta ba su da wani ƙari za ta zo ne watakila ta fara tuyar kosai ko tuyar masa ko ƴan ƙananan sana'o'i wanda wannan ba zai ishe ta wani lokaci na ta iya ɗaukar ɗawainiyar kanta ta ciyar da yaran ta kula da iliminsu shi yasa wani lokaci kawai sai da rinka barin yaran suna yawo suna bara ko kuma wani lokaci wanda mahaifin shi ya rasu yanzu ko a nan garin akwai yaran da za ka suna yawo da sunan marayu yaro zai zo wajen ka ya tsaya gaban ka ko dan gaisa kawai sai yana ce maka baba ba inda ka san mahaifiyar shi balle baban shi amma ka san uba a wajen shi saboda me sai ce maka shi marayi yanzu akwai wanda na sani wanda har ya zamanto marwaki da wannan sama akwai masallacin da taba zuwa ma a nan garin ya ce baba yaro ne karami zuwa yanzu yaron nan ba da tsammani ya shekara 14-15 amma ya iya zuwa masallacin juma'a ya ce baban shi yaron su babu abinci ba kaza aka tara mai kuɗi dab da za a bashi ne sai Allah ya sa hankalin wani zo daga cikin su ce haba jama'a yaro karami haka ya zo ya ga abu da matsala haka a tara mai kuɗi kuma a bashi shi kadai ya tafi ya kamata a bishi a zo gidansu da haka sai mutu ce ba dalla amma haka ne lalle marayan maraici jama'a jarraba ce da Allah yake jarrabar mutum da ita amma ba lalle bane ta zamanto dalilin rusa rayuwar yaro shugaban halittun gaba ɗaya ba maraya ya taso ba me yasa rayuwar shi ba ta rushe ba wani lokaci za a ga idan aka mutu aka bar yaro maraya maimako a ce dangin mahaifin shi ko ƴan uwan mahaifiyar shi ko kuma mutanen unguwa ko kuma kwamitin masallaci idan akwai unguwa ko dattijawan unguwa ko masu hangen nesa unguwa maimako a ce marayun da ke cikin mu muna kula da su to in dai ka mutu in ba ka bar dukiya ba mai matsawa wajen ɗanka amma idan ka bar dukiya wanka zai ce shi ya cancanta ya rike dukiyar nan shi ne yayanka kanan kai ce a'a ai kai da shi kun yi fahimtar juna lokacin kana da rai saboda me yanzu ka bar dukiya waɗannan matsalolin suna daga cikin dalilan da ke kawo bara wani lokaci
wani lokaci kuma mashakil ijtima'iyya, matsalolin rayuwa. Misali a ce wani bala'i ya zo ya abu Allah ya tsare, kamar musamman yin wannan halin da muke rayuwa, kawai a ce a zo 'yan ta'adda sun tarwatsa gari an watse, ko kuwa an yi ambaliyar ruwa mutane sun tarwatse gidajen su roshe arzikinsu ya lalace. Waɗansu su sai ga sun yi tokan titi sun koma suna bara. Daga nan shi kenan in sun ga ana samu sai bara ta zamanto musu ɗabi'a. Wani lokaci yaƙe-yaƙe, wani lokaci fitintinu da abin da ya kamata. Sannan wani lokaci na daga cikin abin da ke kawo dabbara, dalili da takwas kenan rashin taimakon mabukata. Duk wanda Allah yake baka kuɗi jama'a, kuɗinka ba Allah ya baka ne don kai kaɗai ka umfana. Idan kana da kuɗi, wani lokaci za ka cikin gidanku kai kaɗai ne mai dama-dama, saura duka ba su da kai. Kai yanzu hankalinka zai baka a ce to kai kaɗai don ka ci moriya kaɗai Allah ya baka. Wani lokaci a unguwa kai kaɗai ne mai kuɗi. To sai ka duba, akwai buƙatun da dole ne na rayuwar ɗan adam. Duk ɗan adam yana buƙatar ci, yana buƙatar sha, yana buƙatar tuwa, kuma yana buƙatar ilimi. Yanzu idan aka zo za a yi rantare, za a fara karatun boko. Kowa daga cikinmu abin da ke gabanka, ya za ka sai ma ɗanka ababen da ake buƙata wajen karatu. Amma makwabcinka na dama ko na hagu ko gaba ko baya ya rasu a bara, gashi za a shiga lakwar bana, amma ayyanka kawai za ka sai maka ya shiga sha'aninka, ba ruwanka da ya makwabtanka. Wani ma bai rasu ba yana da rai, amma kai ka sani abincin gidan shi ba yana mai wahala. To sai ake taimakawa, da haka sai a waye gari wannan makwabtan nan rayuwar sai ta rinka rushewa, ayan su shiga bara da sauransu. Wanda wallahi abinda muke mantawa shi lokacin da kake ganin rayuwar dan makwabcinka tana tabarbarewa, kana ganin kamar bai shahi ka ba, kai karanta ka barazana ce gari ka. Idan ya lalace ɗanka, in ya hito a unguwa za su zai iya lalata ɗanka. Idan aka waye gari ya san ɗan ta'adda ko ya san malalaci, ba ma ki ya dira a gidanka ya maka sata. Duk wanda ya nuna suna yin hawa. Da haka duk lokacin da aka samu mutane ba su taimaka ma masu bukata, to wannan yana iya haifar da ta'addanci, kuma yana iya haifar da waɗansu idan sun ba su yi ta'addanci sai shiga yawo na bara. Sannan dalili na tara daga cikin dalilan da ke kawo bara, raunin dogaro ga Allah da rashin haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah wa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai maka mai gida. Maimakon ka kashe zuciyarka koma bara, ka dogara ga Allah, ka nemi koda karamar sana'a ce. Za ga Allah madaukakin sarki zai ainihin taimaka maka. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a hadithin da Imam Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah, Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mutane suna dogaro ga Allah, dogaro na hakika yadda ya dace a dogara ga Allah, kamar yadda tsuntsu yake dogaro ga Allah, to da Allah ya rinka azurtar da mu kamar yadda yake azurtar da tsuntsu. Tsuntsu zai tashi da sahi, baya da mangaza a gidan shi, baya da mashi, daga shi sai dan shi sai bazazzagon da ke gare shi, amma zai tashi tun da sahi. Kaga ba kunci ne ba, motsaye ya shiga duniya, ursiru fil ardi, ya shiga ya yawata, wala ta'jaz, ihris ala ma yanfa'uka, kamar yadda Annabi yake cewa kullum kai kokarin aikata abin da zai umfane ka. A cikin yawon nan da ya na nema sai Allah ya gama shi da rabon shi, da haka sai ya ci ya sha har ya ɗauko guzuri ya kama yayin shi. Abin da hadisi yake nuhi cewa shine ka dogara ga Allah, ka yi riko da mai sabab. Idan sai ya tayi ka tashi ka shiga kasuwa, je ka kai aiki, to sai Allah ya hada ka da rabonka. Amma sai ka zo kai kwancin ka, sai ga mutum ya fara, duk mai zaman kashe wando wanda bai aikin, za ga galibi yana jin haushin ma'aikata da 'yan kasuwa da masu sana'a. Sai ka je na ta zagi, babu taimako, babu fi sabilillah, babu kaza, babu. Kai wai hana ka shiga nema. Yadda suka shiga kasuwa suka samu kuɗi, kai ma kana yi ka shiga. Mai yiwuwa kai a kaddarar da Allah ba ya kaddara ma, in ka motsa abinda za ka samu zai na mai kuɗin unguwar. Amma zuciyar ta mutu. Ko mutum ya ga cewa rena karamar sana'a da sauransu. Sannan abu na 10 daga cikin dalilan da ke sa mutane bara,
arufqatu sayya, abuta da miyagun abokai. Duk lokacin da ɗanka yake da abokai yan bara ko yaro yake da abokai yan bara wanda suke yawon bara, inda yana abuta da shi to sai sun koya. Za a wayi gari a kwana a tashi za su koya mishi shi ma bara da ainihin roƙon mutane. Wannan yana daga cikin sabubban da ke sa mutane su rinka bara. Dalili na 11 daga cikin dalilin da ke kawo bara shine ƙulla alaƙa tsakanin ilimin addini da bara, wanda ababe ne yadda ka san gabas daban yamma daban to haka suke daban-daban. Babu alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin ilimin addini da bara. Jahilci ne mutum kai tsammanin cewa wayan ce kai ɗalibin ilimi ne to baka da 'yancin kai karatun zamani, baka da 'yancin kai sana'ar hannu, baka da 'yancin kai kasuwanci. Da haka wannan minar mafahimil khati'a yana daga cikin mummunar fahimtar da aka yi mai ilimin shari'a, kokarin kulla alaka tsakanin ilimin addini da ainihin bara. A nuna cewa ɗalibin ilimi bai cancance da yin kuɗi ba, kawai aikin ka shine ka zauna a masallaci ka yi tilawa, in ka ida idan makwabta idan an ci abinci an gama sai a ce a kai liman saura. Duk wannan yana daga cikin ma abin da ya zube kimar ilimin addini. Kasantuwar malaman da suka gabata a nan kasashen mu daga cikin malaman gargajiya da makarantansu ba su aiki. Sai mutum ya sa riga ta so shi yana jin kunyar a ganshi da ita sai ce a kai liman ko ce a kai mala. Idan mutum ya ci abinci ya raga matar shi ta raga yayin sun raga sai a haɗe, sai a ɗan barba da sabuwar miya a yawa sabuwar miya sama sai a ce a kai mala. Da haka sai aka wayi gari irin waɗannan malaman ba su da kima idon mutane. Shi yasa da ahlus sunna suka ƙara jaddada da'awa ta sunna, suka gwargwado da ilimi da kimar malanta, sai a wayi gari in kaga malami da dan karere motsa sai a ce wannan malamin dan duniya. Hular kwarai mutum zai gangare ta ce kai ala wannan hular bayan ta malamai bace. Mana abin da yake lalatacce shine na ɗalibai. Ko mace kaga an kama tallarta a matsayin ka na ustazu to akwai alamar tambaya. Irin wannan ta ɗan gama yawon fasikancin da karuwancin da ta rasa wanda zai haɗe ta buga ko a samu ta masaka. Sai to Allah gafarta bani kuri na Allah. Da haka wannan ka ɗaukar mu ne. Ba inda shari'a ta ce malam in za ka yi aure ba za ka aure mace mai kyau ba, ko ba za ka sa kayan kwarai ba, ko ba za ka shiga motar kwarai, ko ba za ka zauna gidan kwarai. A wannan kuskure. Annabawa Allah su ne jagororin malamai. Kuma suna da sana'a sun kiyaye mutuncinsu. Hadithi a Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ma akala ahadun ta'aman qad khairun min an ya'kula min amali yadi. Mutum ba za ka taɓa cin wani abincin da yake da alheri kamar ka ci abincin da ka samu da zuwarka da guminka, aikin hannun da kai. Sai manzo Allah ya ce wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadi. Annabi Allah Dawuda ya kasance da ci ne da aikin hannu shi. Annabi Zakariya bai yi zai ne kafinta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi lokacin yana rayuwar Makka yana kiwo ana biyan shi. Kenan kaga ba alaka tsakanin ilimin addini da ilimin bara. Sannan abu na 12, dalili na 12, akwai yanda suna bara ne saboda su ba su ma san mene da hukuncin bara a musulunci ba. Kamar an jahilci hukuncin ba. Waɗansu suna ganin cewa tun da su talakawa ne kawai ya halatta su mai da bara sana'a. Alhali a musulunci akwai narko mai tsanani da shari'a ta yi tanadi ga wanda suke masu bara. Za mu zo mu ji hadisai wanda ba za su yi ƙasa ga hadisai guda 10 wanda a cikinsu dukkansu kowanne daga cikinsu suna aibata bara ne, suna nuna cewa bara ba aikin kwarai bace. Sannan matsala ta gaba, salon 'yan bara a wajen baransu. 'Yan bara suna da salo mai yawa. Yadda ka san a matsayin ka na ɗan kasuwa ko da yake za ka zauna ka ga wai kasuwanci ne yana da ci gaba ko a wanda kaya ke yayi in shigo da su, wanne ake bukata a wannan yanayi in kawo, wanne ne ba su da yawan riba, wanne ne yanzu ba a bukatar su kana sai haka 'yan bara su ba su. Kullum a cikin tunani suke a wajen hiddo sabon fanni da sabon salo da gwargwadon kasashensu da wurarensu, don su ma sun juna wayewa da gogewa a cikin bara. Kowace ƙasa ko wani gari za a ga da irin yadda suke kirkiro
amma dai daga cikin manya-manyan usuluban 'yan bara akwai salon aiki da ƙarya. Salon aikin nan da ƙarya yana da kaloli da yawa. Daga ciki akwai yunkurin nuna cuta. Mutum da lahiyar shi kalau kawai sai ya samu bandeji ya daura ma hannun shi ko kafa. Ya ta yana cangal-cangal. In ka gani za ka sai ya ce maka ya karye ko kuma wallahi yana buƙatar taimako ko yana buƙatar sai magani. Ba da jima na wani bidiyo wanda aka kama wani ya sa isparadara ya yi cikin shi fansaman yana cewa ai washi aka yi mishi yana buƙatar taimako. Ashe sun fahimci shi. Da aka kama shi na ɗaukar shi da waya ana filme da shi. Aka cire isparadara ɗin fansama da aka cire ta sai ka cikin shi lahiyar kalawai. Irin waɗannan 'yan baran ba su ƙirduguwa. Akwai wanda zai ɗaure kawar shi zai ɗaurewa ya laula ya rinka yawo sai kai tsammani an gunce mai kawai da shi ɗaure ta ne. Akwai wanda zai ga ya lunkuma hannu cikin riga kamar an gunce mai hannu. Yanzu irin su Japan irin su China na daga cikin salon baransu da na gani gunki wannan gunki dai da ka sani shi mutum zai kawo kamar a dunkula haka sai ya lulluɓa mai wani zane haka sai ya aje kwano gaban shi sai a rinka baiwa ana sa mai kudi ana hucewa ana sa kudi ana hucewa wanda ya ji wannan gunkin sai dare ya sai ya rinka bibiyar kuma kan ya dauki kudi tun da gani za ka aza mutum ne dunkula haka yana jira a bashi ba sai mutane su biyo su aji inda aka gano gunki ne in ya biyo ya ga daga gunkin ba shi ke inda ba a gano ba in yi kudin kawai sai ya dauke ga wannan dan sana'a mai tara kudi ne da ainihin ba sannan kuma na daga cikinsu kirkiro labarun ƙarya wannan duk yana shiga cikin ƙarya ba mutum ya zo ya tsara wani labari ne ya ce shi guzuri ya yanke mai ko a'a an yi mai gobara ko a'a daga cikin ababen da ya kama da wannan wani ba ya ce ko shi ta mutu babu kuɗin likawai an sha samun irin wannan mutum ya zo wajen wani mai kuɗi ya kuka ya ce mahaifiyar shi ta mutu wallahi babu likawai a ɗauke shi a zo wurin abin nan da shi kawai sai ga yana ko a gano shi ka haya isa ko wani ma ana cikin mota ya dire ya gudu ko abin da ya kamata an sha samun irin wannan misalai irin wannan isoshi an sha samun irin su ko mutum ya zo ya ce su suna neman taimako ne saboda marayu saboda zaurawa ko kuma ka ana rinka yawo da takarda cewa ana neman masallaci taimako ko ana son a gina makaranta ko ana son a gina rijiya ko kuma akwai waɗansu marisa lafiya masu bukata suna neman taimako wannan duk salo na masu ƙarƙaryar da suke a bara wannan ba za mu yi ƙididdige shi ba. An fahimci wannan sai salo na biyu shine ribantar ruhin addini da ke cikin mutane. Mutum zai tashi ya karanta ayoyi ya karanta hadisai ya muku wa'azi ya tashi kuna jin daɗi sai ce to daga ƙarshe sai ce to jama'a da kun san mu masu da'awa ne dole sai an dan hada da dan taimako da haka fa tasaddaqu fi sabilillah sai a shiga cikin damar manora samu kuɗi. Yanzu ɗaya daga cikin malamai wanda zan iya kiran shi malami na duk da ba littafi bane na karanta gari shi haka bayan magariba ne yake zuwa wajen shi wurin ka tattauna mas'aloli yake ba ni wata kissa yace mun wata rana a kasuwa irin masu wa'azin nan da ke yawo suna neman kuɗi yace an yi musu aiki da wani salon da ba su yi zahin gane ba malami ne ya hau minbari yayi wa'azi cikin wa'azin sai yace yanzu ba mamaki a nan a cikinmu akwai mai matsala ni ko na san da kowa zai hudda abin da za mu iya magance wa mutumin matsala sai ce a tara ku ya gwada imanin mutane suna da imani ko ba su da to dan adam ka sa akwai sanar da ake yi a zuga kawai sai aka cire hulla ka shiga jama'a da aka tara kuɗi aka kawo shi sai kan yace yanzu kun duk taimakon nan da kuka bayarwa yace yanzu da zan ce kowa ya dauki nashi kuɗi mai yiwa cikin mutane akwai wanda zai dauki abin da yi nashi saboda amana ta yi karamci cikin jama'a aka ce malam kowa zai da za ku iya kowa ba zai kara ba ko a ciyar za sai ce to a faida duk wanda ya san ya zo ya dauki abin da ya zo mutane suka dauki kuɗi can an manta yana ci gaba da waji sai ce to bari gani imanin ya kara karuwa ko kuwa ya sake caza su aka tara kuɗi da aka caza sai ya ce to
shi ba ya buƙatar ko dala ce. Ya ce amma bari ga cikin jama'a wane ne ya kama da mabukaci. Aka ɗan kakkalla ka ce kai aka ce taso. Sai ya taso. Ashe taro suke. Gobe da sai ya bashi kuɗin ya zai. Ya ce mai a lokacin su ba su fahimta ba. Aka yi wazi aka wata duk ba su fahimta ba. To inda ya yi rishin wayo a nan kusan masallacin tahiyar da ba za ta wuce tahiyar minti 5 ba. Akwai wani masallaci kuma goben sai ya je ya maimaita irin wannan. Kuma wanda ya ba kuɗin shi dai ne mutumin na jiya. Cikin mutane da suka zo wa'azin kuma akwai da suka zo jiya. Shi ne aka fahimce shi. Da haka ga irin salon da irin waɗannan mutane suke aiki da shi, mutum ya zo yi wa'azi don yana so ya ba. Da za ta kai maza gina za ka yi mutum, ‘yan baran na akwai ayoyin da duk sun harrace su. Manzan da zai ƙuridu Allah ƙarfan Hassan, wa ma an faktun min shay'in wa huwa yukhlifu wallahu fi auni al-abdi hadithai kenan. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Haka za ka yi. Sannan za ga wani lokaci su karanta ayoyi, su karanta hadisai, wanda misallansu suna da yawa. Wani lokaci ma kasidu za ka ji ana karanta ne ma ne. Yanzu lokaci akwai makahin da za ka shafi waɗansu waƙe da suke, wanda ko daɗin waƙen zai saka ba su sadaka. An fahimta? Dan ni ina ganin ya kai har sau 2 ko balaguran na ƙarshe da na yi a cikin ikogar tashar tawa, akwai wanda suka biyo cikin suna sai da na yi rakodar su, ba san na sha shi ko yana nan. Waƙa ce za ka ji waƙe ne ake yi ana yabon annabi, ana yabon musulunci, sai a zo wani ɓangaren kuma sai ka ji ana yabon masu sadaka. An fahimci wannan? To duk wanda yana daga cikin salon da suke aiki da shi domin amsar kuɗi ga mutane. Wani lokaci kuma maimaita waɗansu zikirai ko kuma maimaita waɗansu addu'o'i, ka ji ana taimaka mutum addu'a. Allah ya ji kanka, ya ji kan iyayenka, Allah ya kiyaye ka daga bala'i kaza da sauransu. Wani lokaci kuma na daga cikin salonsu, wanda shi ne salo na uku. Ribantar laushin zukatan mutane da tausayinsu. Shi ne sai ga mutum ya sama tuwagi ya gabu wanda sun tsuwa ga dauɗa don saboda ne ka shi ka tausaya mai. Ko kuma mutum ya riƙe yara tare da shi. Ka ce ga sunan ubansu ya mutu ya baro ba abinci, dangin uban ba su kula, banda mai kula da su kaza ka sai ka ji wani tausayi a ranka. Akwai wanda da gaske ne yana kula da duka, akwai wanda kokari ya ce kawai tsara. Wani lokaci kuma aiki da abin da Allah ya jarrabe mutum ne. Yanzu akwai wanda da gasken ne kawar shi ta rube, to da ya zo wajen barar sai ya bude ma kafa, kana gani sai ran kai baci, sai ce ma wallahi an rubuto magani, sai ka tausaya da shi. To ba wai in ka samu, ba wai in ya samu illar, ba wai illar babba ce, ba illar babba ita ce yana da cutar a bashi kuɗin ba. A mai da wannan wani salo na neman ba. Wallahi a dogon dutse na haɗu da wani escal a mota mun tsaya, an dan saukar nan da ake. Daga wani yaro ya tsaya gabana. Ba ka yi kallon kawar shi so ne. Kawar ta kumbura, ɗori da warin da take mata shi hankali. Ya zo ya ce min da Allah taimaka mai, yana so ya makawar shi magani. Ya ce mishi kai, ya ce mishi kai su da dangin. Ina ‘yan uwanka, ina mahaifinka, iyayenka bisu suna da rai. Wanda wannan ba likita nake ba, amma yadda nake kyautata zaton kallon kawar nan nashi, ko a wannan lokacin aka kai wannan kawar a likita da tsina. Saboda in ya zo kusan ka mata shi hankali. Amma shi bai damu ba, kawai dai ka dan bashi abin da za ka bashi, ya wuce ya zo nan, ya wuce ya zo nan. Aikin kenan kuma. Allahu ta'ala musta'an. Ga duk wanda yana daga cikin ababen da suke aiki da shi. Wani lokaci kuka, mutum zai miƙe a masallaci da yawara, wallahi jama'a ni mutum sai ka ya kushe da kuka, ba zai ma iya yi da zancen ba. Duk salo ne. Har da cewa akwai da gasken, akwai da bai saba da baran bai, in ya zo za a yi kuka, amma akwai da kawai shi ɗani zai yi kuka lokacin da yake so, zai tsaye da hawaye lokacin da yake so. Wani lokaci kuma akwai salon da suke aiki da shi a babin bara, shine sayar da abin da bai da kima, wanda kai da kaga mutum ka san wannan bara ce yake kawai ba wai sana'a. Zai ɗauki wani ɗan abin da a warantin da ba zai wuce duka dala 20 ba wataƙila. Ko kuma mutum irin masu sai da magungunan zahir na, akwai wanda za ka sai da magani yake, amma in ya ga maganin bai sai ba sai abin ya koma bara.
sai abun ya koma ba. Yanzu a nan gari akwai dattijan da na daina ganin shi a yanzu, amma sanar shi ne zai zo ya roƙi ka bara. Idan ka ƙi bai sai ya buɗe da kai sai ya ce to akwai magani. Sai ce akwai maganin wari hini, akwai maganin samun yan mata, akwai maganin samun kasuwanci. Kai ka wanda ke bara shi karan ka shi tallar yake ba sayuwa take ba, amma zai baka maganin da za ka samu kasuwanci. Allahul musta'an. To wannan duka yana daga cikin salo na ainihin yan bara. Ina ganin lokacin mu ya ƙure. Akwai sauran bayani don duka bayanan da nake take cewa yanzu ne daga shahi 19 daga cikin shahi 56. A yau wata rana ne? A landi idan sai sati mai zuwa insha Allah ranar Lahadi da Litinin sai mu dawo a nan Lahadi Litinin sai mu zo mu kammala wannan darasi. Ranar Asabar sai mu yi karatun usul talata a can masjid Imam Malik insha Allah. Na'am. Wanda Allah ya ba shi. Wanda Allah bai ba shi ayan ko ya ba shi? Aya biyu kenan. Sannan kuma da wanda Allah ke ba shi Qur'ani yadda al'ada da sai aka masa bayana ana yawata a cikin ana ba shi. Duk wanda ya shiga cikin salon roƙo ko ya zama salon roƙo ko salon bara zai da mutum da yan tawaye zai bar su yawata su samu kuɗi da sunan cewa tawaye. Ta wanda kashe musu zuciya yake nan ana koya musu bara. Shi yasa yana daga cikin tarbiyyar da ya kamata mutane su rinƙe na yayansu. Ko kyauta bai kamata a ce ka bar yayanka ba, ko da yaushe ɗanka in ya zo gida zai ce ma na gamu da wani ya bani kyauta. Ka koya musu rashin karɓar abu a hannun mutane, musamman yaya mata, musamman yarinya mace. Idan dai tana haɗuwa wani lokaci al'ummar mu ce haka, sai mutum ya ga wai ya kyautata ma ne in ya gama da ɗanka a titi sai ya ba shi kyauta. Wani lokaci sai a waye gari kullum ka da yaron kana bashi, wata rabu ka sai ka shiga roƙi ka saboda ka saba da bashi. Na ga yin wannan ababe dai a bi su a hankali.